shekarar ka dai kar ka manta cewa ko da an shigo 2024 in dai kai din baka canza ba wani abu bane zai canza. In kawai ka tsaya yanda kake, abin da kake yi tun da can baya, abin da kake yi a 2023 shi kake yi a 2024, to kar ma kai ma tunanin wani abu naka zai canza, saboda yanda kake din nan haka kake. Mutane suna ihun canji, suna maganar canji, amma su din ba su canzawa. To babban abin da ya kamata a matsayinka na ɗan adam ka sani shine, in kana son wani abu naka ya canza, to kai ne za ka canza. In kana son wani abu da ba ka da shi ka samu, kai ne za ka tashi ka nema. In kana son wani hanya ya buɗe, kai ne za ka tashi ka ƙwanƙwasa. To idan baka ƙwanƙwasa ba ina zai buɗe? To ya kamata ka gane sai ka ƙwanƙwasa tukunna za a buɗe maka. Sai ka nemi hanyar tukunna, sai ka ganta, sai ka bi ta, sai ka samu. Idan ka zauna yanda kake, ba abun da zai canza a rayuwarka. Yanda kake ɗin nan haka kake. A matsayinka na ɗan adam wanda yake so ya ci gaba a sabuwar shekara, ya kamata ka yi rayuwarka kenan? Ya kamata kenan ka gane cewa wasu canji da can babu a rayuwarka, a matsayinka na ɗan adam mai tunani, ya kamata ka kawo su. Ya kamata ka gane cewa wani abu da babu a rayuwarka, yanzu ya kamata ka fara shi. Wani abu da ba ka yi, ka fara yin shi yanzu. Wani abu da baka sani ba, yanzu sai ka nemi ka san shi. Saboda wannan shi ne hanyar cin nasara. Dama hanyar cin nasara ana samun shi ne ta hanyar ilimi da kuma jajircewa. To idan ka samu ilimi, ka samu wani abu wanda zai taimaka maka wurin cin nasara a wannan shekarar, to ka ga kenan yanzu ka nemi ilimin kasuwanci, ka nemi ilimin sanin yaya kuɗi yake aiki, ka nemi ilimin sanin addininka da rayuwarka kanta. A matsayinka na ɗan adam mai tunani, ba wai za ka tsaya ka ce a'a matsalolin nan su ragu kawai ba ne. Ana so matsaloli su ragu, amma kai kuma kamata ya yi ka ƙara ilimi, ka ƙara skills wanda za su taimake ka wurin shawo kan duk wani matsaloli da ya yo kanka. Wannan shi ne babban abin da ya kamata ka fi ƙoƙari a kai. Ka fi ƙoƙari a kan abin da zai taimake ka, na idan ma wani abin ya taso za ka iya cin mai, ka fi ƙarfin shi. Kai ƙoƙarinka ka fi ƙarfin matsalolin da suke tasowa, ba wai kawai a'a matsaloli su ragu ba. To idan matsaloli ba su ragu ba, to ya kenan? Shi kenan rayuwarka ta ƙara ƙasa. Idan ka lura, kuɗin man fetur ya ƙaru, kayan abubuwan masarufi duk sun ƙaru, to kai kuma samunka bai ƙaru ba. A wurin aikinka ma da kake yi, waɗanda suke kawo maka aiki ba su ƙara maka biya ba. In kuma aikin gwamnati kake yi ko na wani kamfani, su ma ba su ƙara maka kuɗi ba. To ya za ka yi kenan? Sai ka zauna ka tanƙwashe ƙafa ka ce a'a sai ran da abubuwa suke sauƙi, kuma ga shi abubuwa ma ƙara tsanani suke yi. Za ka ci gaba da addu'a, ba wai ba za ka ci gaba da addu'a ba, amma kai ma a matsayinka na mai hankali, mai tunani, ya kamata ka tashi tsaye ka yi wasu abubuwa wanda idan ka yi waɗannan abubuwan, matsalar ma ko da ta zo ka fi ƙarfinta. Da daɗewa akwai wani da ya taɓa ba mu labari, yake cewa ya ji wani mai kuɗi yana cewa idan mai za a kai ta lita 1000, shi ba matsalar shi ba ne. Idan za a kai lita guda ɗaya ya zama 1000, shi ba matsalar shi ba ne. Shi yana ma ganin ma ai motoci ma da suka yi yawa ma a gari ma, kowa kawai ya sai mota, shi ma ya isa ya hau mota. Yana ganin duk in ma ta kai 1000 za su ragu. Abin da nake so mu kalla shi ne, shi yana da kuɗin da yana ganin matsalar man fetur ya fi ƙarfinta. To kai ma yanzu ya za a yi kai ƙoƙari ka samu wasu irin skills, ka building businesses, ka shiga wasu kasuwanci, ka iya wasu hurɗoɗin, ka iya wasu sababbin abubuwa a wannan sabon shekarar, ta yadda waɗannan matsalolin kai ma ka fi ƙarfinsu. Wannan shi ne abin da kai ma ya kamata ka fara tunani, ba wai ka zauna haka nan ba.